san abin da alnuhu ya yi wa Adam Zango bayan ya yi haɗari? To ku tsaya ku ji wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ku san me alnuhu ya yi wa Adam Zango bayan ya yi haɗari. A faifan bidiyon da muka wallafa jiya mun faɗa muku cewa Adam Zango ya yi mummunan haɗari wanda ya samu ciwo a kansa da ƙafarsa. Alhamdulillahi da shi da yaransa babu wanda ya rasa ransa, har ma muka faɗa cewa an ɗauke masa wayarsa da kuma kuɗaɗensa har da cincin ɗin da mahaifiyarsa ta soya masa ta bashi domin guzuri. Mutane da yawa sun san alnuhu da Adam Zango ba a zama guri ɗaya, kuma kamar ana ga maciji, amma hakan ba haka bane, saboda mummunan zato zanibi ne. Alnuhu ya taka kyakkyawar rawa a wannan hadari da Adam Zango yayi, yanda ya dauki nauyi duba lafiyarsa da kuma ɗawainiya da za a yi a asibiti. Bayan shi da ni babu wani ɗan fim da ya yi wani abu bayan alnuhu. Mutane da yawa sun yaba wa alnuhu a bisa wannan kyakkyawar taka rawa da ya yi a wannan bangare, suna yi masa kuma godiya da fatan alheri, sannan kuma suna yi masa Allah ya haɗa kansu a cikin wannan lamari. To wannan lamari yana nuna cewa babu abin da yake tsakaninsu na zaman doya da manja. Adam Zango Princess da kuma alnuhu suna zaune lafiya kalau, kuma alhamdulillahi Allah ya bawa Adam Zango lafiya.